soyayya na baki yan mata, ki taimaka ki amsawa. Kauna ne na baki yar gata, ki taimaka ki amsawa. Dan ni dai gaskiya kina burge ni, in kin sako kallabi kina tafi a hankali. Dan ni dai gaskiya kina burge ni, in kin sako kallabi kina tafi a hankali. To ki tausaya da halala ni, soyayya nake nema ko me kin ce zai yi. To ki taimaka dan halala ni, soyayya nake nema ko me kin ce zai yi. Dama ce nai suna ba, kuma a jiwa kena ni dai buri nake gane cewa ni mai son ki ne. Ban dama ce nai suna ba, kuma a jiwa kena ni dai buri nake gane cewa ni mai son ki ne. Dan ni dai gaskiya kina burge ni, in kin sako kallabi kina tafi a hankali. Dan ni dai gaskiya kina burge ni, in kin sako kallabi kina tafi a hankali. To ki tausaya da halala